Dukkan waɗanda muka kawo su kotu, dukkanin su baligai ne. Wasu su ma suna da aure, babu yaro a cikin su. Domin wasu su ma sun kammala jami'a. Yara ƙanana da kuke ganin nan sun zo ne da iyayensu domin duba 'yan uwansu. Ba su ne ake zargi ba. Yaran nan an kama su ne a Kaduna da Zaria. Ku duba matsayin da muka tsinci kanmu a ciki. Kun taɓa tunanin irin gwagwarmayar da aka sha? Kun taɓa tunanin irin gwagwarmayar da aka sha kafin mu samu wannan demokuraɗiyya da muke kai kuwa? Waɗannan yaran suna son kawo tashina ne a Najeriya. Suna amfani da tutar Rasha da na sauran ƙasashe. Suna kira da sojoji su cire shugaban ƙasarmu har ma da gwamnoni. Wai su ba su son demokuraɗiyya. Idan ba su son demokuraɗiyya dole ne su je gida su zauna mana. Kowa fa yana da 'yanci a wannan ƙasar. Ba wanda zai shiga haƙƙin wani. Kowa yana da damar tafiya ko ina a ƙasar nan. Kuma komai na tafiya daidai. Yaran nan ba tare da wani hujja ba suka fara zanga-zanga da wasu tutoci na ƙasashen ƙetare har da na Rasha. Haba, abinda muke bukata kenan? Karfa ku yarda da abubuwan da royoyi masu bada kariya suke faɗi. Koyaushe suna magana ne ta yadda za su zub da darajar 'yan sanda, amma abun da suke faɗin nan ba daidai ba ne. A waɗanda nake ƙara su 43, dukkaninsu an kawo su kotu, kuma dukkaninsu baligai ne. Ku daina yarda da abun da ake faɗa muku. Ku tambayi lauyoyin da suke bada kariya, shin sun san waɗanda suke karewa?